It's your boy Fizzy, yeah. Aboki, so daga sama gasashe. Kaga wata leda gara gara daga sharabo na da cin abinci tun shekaran jiya. gara gara rotation take rotation abu yake. Tun da nake ban taɓa cin abincin restaurant ba. Restaurant Ban taɓa cin abincin restaurant ba. mai shan ba mu leda ruwa guda biyu. Guda biyu zaka ba mu haba haimu guda biyu sai ya shemu ma. Kai malam leda biyu ya kamata mu shafa. Ba mu ruwa guda biyu. Kasa abincin restaurant da daɗi yake ba. Bismillah. Horas baka iya.